wannan ba tunda ake a Nigeria governing that they losing control ba taba irin wannan ba. The same Ribadu as the former chairman of the EFCC yazo ya zama a party to this government. Me zaka ce game da Suribadu? Sannan the same Suribadu suna daga cikin wadanda akai amfani da su aka rikita muku zabe 2011. To me zaka ce game da wadannan? So da haka matasa hope din mu akan ku ne. Hope din kuma shine na farko ku tashi ku yi karatu. Kuma ku yi karatu kan ku ya waye. Kuma ku yi shirin tsayuwa da kafafuwan ku. Ku yi shirin aikin gwagwarmaya. Gwagwarmayar da Sardauna suka yi na kwato kasar daga hannun azzaluman Turawa. Bata gaza aikin da muke fatan ku yi ku kwato kasan daga azzaluman bakaken fata waɗanda zaluncin su ya fi zaluncin Turawa. Don na rantse da Allah da halin da Nigeria ta samu kanta gwamma a ce har yanzu ba a samu independence ba. Da ci gaban kasar da wayewar kai da ƴan kasar da ilimin su da sakewar su suna karkashin colonialism da nepotism na ainihin kasar Britain. Wallahi da ƴan kasar sun fi ci gaba fiye da halin da suka samu kansu. Domin Bature baya irin wannan satar da bakaken fata suke yi. Bature ba zai wuya bar kasar da yake zauna a ciki ta lalace ba. Je kaka ga South Africa. Saboda haka muna nadama da aka samu mulki 1960. Shine karshen maganar mu. Muna masu nadama da a ce har yanzu ana karkashin gwamnatin Ingila din wajen ci gaba da haɓaka kasar da yafi haka. Da kasar bata mutu haka ba. Da a yanzu ana da manyan masu ilimi kwararru na duniya. Kana jin professor ne ya zauna a cikin jami'ar cikin gida ya yi bincike. An je an kai shurin ƴan sanda su daure shi. Dan me zai faɗi? Dan me da ya binciken ba zai zauna a kai ba. A ci gaba da zalunci. Ba a yin wannan a ƙasar Turai.